Haduwar mu da ke Nafisa ta sani cikin shauki, so ga mun jini ne tunanin kikan sani shauki. Duk abin da kake kauna kana tare da shi a koyaushe, burina na kasance da ke Nafisa koyaushe. Kin yi tasiri a zuci, tunanin ki nike Nafisa koyaushe. Tasirin ki a zuci, ni lawai yaban ki ba zan daina ba 'yan mata. Kyakkyawa ce mai asali Nafisa ce 'yan mata, dole na girmama ki Nafisa mai suna mamata. Ko a cikin su abokai sunan ki Nafisa nake ambata. Tarayyar mu da ke Nafisa ta zama abin nuni, ko ina na je ni fa Nafisa nake nuni. Kyakkyawa ce 'yar asali Nafisa ce, san ba ta da muni. Hakan ta sani kullum nake begenki 'yan mata, mai daɗin kalami kuma ga haiba, mai kyawun sura in ta fito kowa sai ya yaba. Zara ce a cikin mata, ni lawai na fada na gara. In ta fito Nafisa zance ya kare, san babu haɗi a cikin mata. Kowa ya santa, ashe zai shaidi Nafisa da tarbiyya da kyautata wa iyaye, nan ma ba a bar ta a baya. Gata da san yara da yin kyauta, gaji halin tarbiyya. Haduwar mu da ke Nafisa ta sani cikin shauki, so ga mun jini ne tunanin kikan sani shauki.